Zo kai. Na ka. Oh, baby sweetie. Gani me ka haka gidanmu? Ah, baby ba hankali. Yau yadda nake jin kaina, yau ko gidanku aka sa a kasuwa. Qur'ani zan ce. Allah ko? Ha. Ki hirya. Zuwa ina? Supermarket. A shirye nake ai. Baby. Ka dala da. Ya kan naka wani yake ka mata wani bakan ba a hankali idan na san ajihu na abuna. Baby. Dala da kwakwan dala. Iko da yayi kadan. Kiran san me zaki dauka he mai daya? Kudin ku 34,000 ne. Malam wani suna ma za sa? Samu rigayi.